Shugaba Kaine na hakika, zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad, zuciyata banda kamar kai. Shugaba Kaine na hakika, zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad, zuciyata banda kamar kai. Ya makagin insu da jinnu, rabbana kai ne masani. Ko da yaushe baka gazawa, gashi yau ma yarda da ni. Zan yabo a gurinsa Muhammad da maki madani, ni fa banda kamar ka rasulu, na fi son ka a kusa da ni. Rabbinin ka dubu na salati, kai ga wanda kake ra'ayi. Shugaban da ya zo da shiriya, tun da shi ne mafi. Sanya alayyar asabu wanda ya tumba mata yi, Maryamu Umar na tsaya nan, yar uwa zo ki ci gaba. Shugaba Kaine na hakika, zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad, zuciyata ban ta kamar. Assalamu alaika rasulu, sanni mahi almukutar. Assalamu alaika Muhammad, sai da kai ne za a fita. Assalamu alaika habibu, zuciyata kwai makata, kai na sa cikin ta na kulle, ba shiga kuma babu fita. Jamu su bahu, jamu haske za mu tafi. Kun ji sharakiyar Qur'ani ɗaya bayan ɗaya harafi. Da yadda na rarraye banka, zuci kara mun laɗifi. Ni Amina Zayyanu, ɗa kai na saka a gaba. Shugaba Kaine na hakika, zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad, zuciyata ban ta kamar. Na ji rana ta tafi za ta yi ƙasar Suliya ce ta ɗaya. Ranar sai ta amsa kiransa, nan take sai ta ɗaya. Ya Rasulu muna ƙaunar ka, kai mai tarin mabiya, ko anan ma ka yi daban dan kai da hanyar shirya. Har ma mi'iraji ka yi gaba, ko anan ma ka san manzo ya yi zarce ya yi gaba. Dan mu mun amsa kiranka, ɗaha muka kai mu gaba. Ni Khadija Isha'una ce, ɗaha kai ɗai ka yi gaba. Shugaba Kaine na hakika, zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad, zuciyata ban ta kamar. Kai kaɗai mai isa da mukami, duk mai shi ba shi da shi. Shi yasa a cikin lamarinsa kyautatawa kwai shi da shi. In ya ce a ba shi bukata, ba a yi fa da shi. Ko ilahu da ya yi Muhammadu bayan geji fa da shi. Kai kaɗai ne babu kamar ka, kaga dan shi sanyar ma. Dan sane aka kage halitta, dubi giwa kalli kuma. Yan maza duk ku kalli na biyu, wanda shi ɗaya sa kutsuma. Ni Khadija Murtala ce, da kai na fi so a gaba. Shugaba Kaine na hakika, zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad, zuciyata ban ta kamar. Dole ne a yabon na saki, ni da ke zan alfahari. Ummu sasan da Usaini, sai ki san ba ma uzuri. Tafiya Zara'u tana yin cidda san ba hatsari. Ni ya banki na zo zan raira, shugabar mata ta gaba. Tallafa mun gani gare ki, shaida ki ummu shirafa. Yarda ki nake da bukata, ki amince ya Zara'u. Komai kika yau daidai ne, na jiyo a gurin ulama'u. Ummu Salama Mustapha, ɗayar jemi ta gaba. Shugaba Kaine na hakika, zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad, zuciyata ban ta kamar ka. zuciyata kai tarka, ni da kai na manta Muhammad.
ban da kamar ka. Maulidi yau muka shirya za mu yi waɗa hagwani. Dukkanin mu mazan mu da mata mun fito dan albashari. Mun yi wanka mun sa kaya mun fito sai alfahari. Da rasuli muke maulidi da hadafa mu yi gaba. Sadaka yana na Amina baituka zan yi miki ni. Kin haifo mana rasulu wanda kansa muke sha'ani. Sai da Amina da Sayyid Abdullahi nawa gwani. Ni nasiba sagir na raira da ina san da hagwani. Shugaba kai ne na hakika zuciyata kai tarka. Ni da kai na manta Muhammad zuciyata ban da kamar ka. Magida na kari ta bakewa baituka na ya kukuji. Dan gurin sai ban san Muhammad ban na wago ko gaji. Lahir da murara ya bannan kar misare ko magaji. Kai ya ban Mahmudu da daɗi in ka fara ba ka gaji. Ni fa dai zurfi a yabanka na yi nisa ba fikira. Babu wage na tafi sak ne zuciyata ta yi bara. A wajen ka Rasulu Muhammad in ka amsan ne ta zara. Sadiya Abubakari ce na fi san abban Zahra. Shugaba kai ne na hakika zuciyata kai tarka. Ni da kai na manta Muhammad zuciyata ban da kamar ka. Yar uwa haka ne maganar ki kuskure ba ta Zahra. In ta yarda da kai Allahu za a yarda da kai ka jira. In ta ki ka Rasulu yana kin ka hakan ma sai ka jira. Ka jira ran gobe kiyama za ka gane maso Zahra. Assalamu alaiki Batulu, assalamu alaiki Fati. Assalamu alaiki Sharifa, assalamu alaiki Wasi. Wanda za ya ziga ni da barki dole ne in ce masala. Ni na Bisa Abdullahi da haka uwa da uba. Shugaba kai ne na hakika zuciyata kai tarka. Ni da kai na manta Muhammad zuciyata ban da kamar ka. Wa yake tafiya kan yashi sa'u san ba ya fita. Sai ya tafiya kan dutse sannan sa'u ya fita. Ko anan ka gane Rasulu shi kadai shi ne mafita. Ya rabbi ka kai mu Madina shi ne fata na gaba. Wannan gun zam tsaya ƙaunar Rasul muke ta faɗa. Dukkanin Musa Mahmudu ni dai na ƙara faɗa. Rahama ne kaf a cikin duk annabawa na shaida. Ni latifa na yau baiti yar shehu na yi gaba. Shugaba kai ne na hakika zuciyata kai tarka. Ni da kai na manta Muhammad